minus 10,000 naira saboda delay. Kai ba haka ne kaskai kuɗa. Gadan ben nan ne. Kai sai shi kai sai shi ce. Kai tsaya. Kai zo ne. An nuna shi da tsaya. In ba dambe za ku ba kai ma ɗaya da haka. To wallahi ai dambe in ba ai ba zan kore shi. To ne rangarin da iya gani kawai. Ne rangarin dambare shi da Allah. Ni ba san dambare sai ka ga gaira ga. Ita ta Allah ta ta. Ga dubu 50. Ya ta yanzu ka ga dubu 50 nan. Ina yanzu na musulman ba sai ka ga ba kamar ni na ga to shi kenan sai shage duk wanda ba sai da kafa da biyu ba ne. Gadan ben nan dai an koma. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai tsakanin Bahar Shago ya da shi ne na kuɗi. Ta gadan ben nan dai. Kadara a wancan dan bunza Buhari Shago ya Bahar Shago ya da bangaren kurma da shi da ruwan ba za ba. gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai kadara a wancan dan bunza Bahar Shago ya da Gadan ben nan dai. Bahar Shago ya da Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. Kadara ana ta dahe. Buhari Shago ya mai haƙarƙari. Ga ya can kadara ya bishi. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. Bahar Shago ya rike. Gadan ben nan dai. Buhari Shago ya rike kadara a can dan banza. Amma da fari ya raba. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. Alƙalin wasa ya ba Buhari Shago yellow card. Ga yana an ci gaba. Gadan ben nan ya yi mai haƙarƙari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga jini Ramadan ya bayyana. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. Kadara ya kai mugu saya. Kaddara ya kai mugun bugu. Gadan ben nan har yanzu dai. Kaddara autan dan banzara Bahar Shago ya lodan su. Gadan ben nan dai. Kadara autan dan inna lillahi. Wallahi ya mai. An yi tare. Gadan ben nan dai. An yi dafa. Gadan ben nan dai. Kadara ya same ka baki. Wallahi sai ka gadan ben nan dai Bahar Shago ya lodan su. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. Fari ya shigo ya raba. Gadan ben nan dai. Kaddara autan dan banza Bahar Shago ya lodan su. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. An yi tare. Gadan ben nan dai. Bahar Shago ya lodan su. Kaddara autan dan banza. Gadan ben nan dai. Kowa ya ji kowa. Gadan ben nan dai. Gadan ben nan dai. Wallahi ko rana ya fi mai ta Allah ni ma ina muku na abu da Allah ku ya fi mai saboda ni ba mazauni bane zan iya tafiya kuma amma wallahi na rantse da Allah duk wanda mun wani abu wallahi na ya fi masa ina Buhari ina kaddara kuma kula ba ku 50,000 ku tafi dambe Buhari da kaddara dambe uku da ɗan naira 200,000 in shi ɗaya da ayi a bari haka to shi ɗaya za ta kira garkuwar kurma junior Ramadan manin garkuwa
Sakwara, Buhari, Autan Mamman, ɗan yalo shi kido. Autan Mamman. In ni ci kayan wani kido ba su ne wallahi ina gada ma ba da ƙarami kake. Na kalla na wuta hadda shuri shi kai. Ai ragas. Rigima take kawo a fada gaba ɗaya. A tsere ƙafa. A shagon wuta a tsere ƙafa. Ba sai an yi rigimar dambe ba. Damben na an dawo tsakanin Sani Lokobi fari ga kai ne daga Jamus sai shagon wuta mai jins bula-bula da safa ga kawahu daga gane ne sai shagon wuta ya buge Sani Lokobi